Lokaci na yayi, yau na fara soyayya. An matakin farko da yi gamo da mai kunya. Lokaci na yayi, yau na fara soyayya. A matakin farko na yi gamo da mai kunya. Lokaci ni magana wani yau sa'a, ni na yi murna samun kiɗa garin mai da'a. Kowa ya shaida mutan gidan kuna da ɗabi'a. Allah ka nuna ranar da za mu yi aure. Ni da kai wasu gudun mu ɗaya, mun yi daidai tamkar shuka da kunya. Ni da kai mun yi nisa fagen soyayya, da mun yi aure gidanmu za mu tare. Tausayi shi ne sahun gaba su. Zan yi bautar soyayya komai kai zana so. Na amince zan rike soyayya ba sakewa. So mu zauna mu rayuwa a tare. Lokaci guda kauna ta mamaye ni, san ki shine kullum abin da nake tunani. Zan so mu zauna da ke mu rayu cikin furanni. Zan so mu zauna da kai mu rayu cikin furanni. Da zana bar ki na san ba za ki rayu ba. Indai na barka ka san ba za na rayu ba. Ni ma ki bar ni kin san ba za na rayu ba. Indai na barka ni ma ba za na rayu ba. Ni ma ki bar ni kin san ba za na rayu ba.